tolta bawo onya bawo 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81. An ce wata sun kawo da suka koma gabara ga ma ya kai dubu shi ke a saurara kusa da Allah 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Amma koma ino ya yi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Bangaren abin da albasu